APC birnin mu da ƙauye ita za ta kara samun rinjaye. Ku daddada wa ɗan Adamu maye duk masu kulle-kulle da alaye ga shawara ku da gara su jaye. Karan su fafa sai wanda ya waye kashi mutumin busu za su yi kaye. Bada da baba dai gasa a tare wani kulle-kulle bai sa su dare. Yan kundi duk kwayi ku kare dan dole ba amaryar mu ta tare. Kashi mu shafi mabibi da turare mera da kwali ya mara sakuya ai ba a zama kunya a yi doya ko dai a karkace ko a bi hanya inuwar ta sai ta kai nesa giginya. Wai kuna gani barawo ya ci taya ko kun ka san shi ku za ku ji kunya. Ita gaba sai ka shiga bila su ci rayukanmu ya sallabu bola sannan ta zo a bayan ki farin ɗinkin kwarai a kawo ga sitela ga zahiri ku zo kar ku bukila godiya za ku Allah shashin ciki mane bihun bola dar ma'alwala don fiye zarta don tun a yanzu mun shaka da tsula. Kai! Ina mana kama ka, ina mana kama su, ‘yan iska shegu, za ku zo wani wajen gaba? To mu mun san Allah shine gaba, aikin banza aikin wofi. Wai jagaba sai ya shiga bila. Ai da kun ga bila iya ganin idan ku. Banda iskanci. Aikin banza aikin wofi. To na bi jagaba da gudu. Kaga ina mana kama ɗaya a cikin su. Wallahi da sun ci ubansu. Kuna kallo an jefa mu a cikin masifa. An zo an rike mana kuɗaɗe ku zo wani jagaba to ba za a yi jagaban ba. Mu sai wazirin Adamawa 2023 ba ba Atiku ba shi za mu ɗan iska shegu. In Allah da sai Atiku ya ci mutanen banza mutanen wofi. Wata ina ma na biyo ne.